Fatica Comedy. Ina ta baka malam. Watan ka gane mama ce? Eh. Akwai na taba yin tafiya. Eh, muka je Lagos ba na taba ce ma na je Lagos ba. Kware ma ba. To wannan tafiya mun na da ta. To muka ga wani abun mamaki. Mota ce ta dauko kwai. Eh. Trailer ce aka an kaji aka yo mata loading daga Lagos. Yana cikin tafiya kawai sai ta zari. Bodin ya rabu da ka. Kai na gara ma motar nan driver nan a cikin tafiya kawai sai body sai zo ya huce shi tafiya mun ne ne da kayan abun nan da kayan kwankaji ya zafta shi ya je ya auka cikin wani rami amma da aka yi kan Allah da aka tantara gaba ɗaya kwai ɗaya bai fashe ba ti kan kun Allah ba ku ne yi ma kai ɗaya bai fashe ba an da ranar ba abun mamaji bane ba ran ka dade ni ma na taba zuwa Zamfara ran ka dade eh wallahi malam mati da na je Zamfara eh ina zuwa Zamfara Can Zamfara ku sau. Ina zuwa Zamfaran nan sai ana ta murna ai ga Bakano yanzu. Ina zuwa Zamfaran nan sai dai ana hira haka dare yayi. Mu kwanta muna bacci. Yin baccin mu ke da wuya sai muka kwanta ana wangwasa kofa. Ikon Allah. Kawai sai muka ce to wannan wane ne haka da dare. Muna zuwa ranka dade. Kawai sai muna bude kofa. Kawai sai muka sauro ne a shirye galan da tiyo. Ya zo jan jinin Bakano gro. Amma kai dai wannan magarcin banza ne. Ka san dai ka san naje Zamfara ranka. Eh to kuma dan kaje Zamfara ranka. Ranka ranka ya ku fara kira. Ranka ya dade. Maka ya gane. Eh ai kai jagora kai kai yaji kuma in bai bai ya me zai ma. Ranka ya dade. Abin da kake koya musu kenan. Kai ranka ya dade. Uftaf. Ina ganin mutuncin ka. Malima ne magarcin. Ina ga a'a to. Yaya kake kana kana koya wa yara ƙarya? In banda abun da ikon Allah abu ya faru abun da ikon Allah ne eh wato a shi ba da biyan tafiyar ka kwana biyan nan eh can fe gobbatu aka soke ta a gidan mutane kenan eh mama wani guri wajen babban farin abu bene kenan ko wa mutane na birnin Kano kenan eh can binni ba eh to anan muka tare babur a ja'a to ashe mai babur din nan mu dai muna tafiya ce ce mana mun yi fella a bar muka ce a'a sai ce to ku yi alwallar ku ku hada da talafar a cikin mashin din ke eh kafin mu je can kenan bari da hakan fella ba ta iya kama mu a hanya gaba daya to mun je can ku fella dan abundi kawai fe babur din sai muka gan mu wai lokaci daya babur ya dawo da mu baya shi babur din eh mun dawo shago ta raba kai malam uftaf yalla ba ya wuce magana ka kare ta ni ma ka kare ta yanzu shi Allah ba za ka tafi ba muna